gina daraja da albarka a wurin Allah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ikonsa da kaddararsa ya haɗa mu da yawa masu albarka a cikin wannan gari Abuja, gari mai albarka ba don komai ba saboda mu yi tallan alqur'ani da hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sira da amincin Allah su tabbata a kan fiyayyen halitta shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tare da alayen gidan manzon Allah da sahabban manzon Allah wa'inda suka taka rawar gani a kan wannan sunna, su ne alfirqatun najiya, su ne al-ta'ifatul mansura, su ne ahlus sunnati wal jama'a. Muna fata Allah ka raye da mu muna ahlus sunna. Ranar mutuwar mu Allah ka sa mu mutu muna ahlus sunna. Ranar tashin alqiyama ka sa da shugaban sunna manzon Allah ya jagorance mu zuwa gidan aljanna. Idan ban manta ba, daga tattara mu nan Allah ka tattara mu gidan aljanna. Kamin mu gama komar wanda ya gina wannan masallaci ya yi ne don ya samu yardan Allah, Allah ka yarda da shi. Wani arziki ba karatu da yawa za mu yi ba, saboda in ji Larabawa wai khairul kalami ma qalla wa dalla, fin alkhairi guda uku wanda duk musulmi da ya rika su, duk musulmi da ya tabbata a kansu, za ka gama da duniya lafiya, ka hadu da Allah gobe kiyama lafiya. Allah sa mu kare duniya lafiya. Duk wanda ya riki addu'a sai Allah ya sa shamaki tsakaninka da shaidanu. Duk wanda ya riki addu'a sai Allah ya baka daukaka da baka zata ba, saboda babu abin da ke burge Allah. Mutane sun kosa ba sa addu'a. Idan ka ga mutum yana addu'a to abin ya kai mai la haula wala quwwata illa billahi. Mutane ba su ce a mana rokon Allah. Mai rokon Allah a yau yana rokon wasu gunki bukata. Mu koma a cikin alqur'ani. Annabawan Allah sanda suka roki Allah, annabawan Allah sanda suka kai bukatunsu ga Allah, annabawan Allah sanda suka gaya ma Allah biya mana bukatanmu, sun yi addu'a, suka kosa a cikin addu'a, suka kai matuka a cikin addu'a, suka tada iyalansu suka yi addu'a a cikin dare da ini, kowane lokaci ba su taɓa rabuwa da roƙon Allah, saboda ita ce ibada, ita ce abin da ke buka Allah ke bukata zuwa gare mu. Annabin Allah Zannun, wanda an kira shi Zannun, ma'abocin wannan kifi, shi yasa ake kiransa Zannun. Lokacin da ya yi wa al'ummansa da'awa, ya yi wa'azi zuwa ga tauhidi, ya yi wa'azi zuwa ga kadaita Allah da bauta, al'umma annabi Yunusa suka yi kinji, suka saura suna bautan turu da alloli da gumaka. Sai Allah ta'ala ya ce, ya kai Yunus, tunda ba su ji da da'awar da kake yi ba, ni Allah zan saukar da hallaka da azaba na narka su gaba daya. Annabin Allah Yunus sai ya gaya wa al'ummansa, Allah ya yi alƙawarin azaba zuwa gare ku,
ni kuma zannunu bazan saura wannan halakan da narkon da azaba ya riske ni wannan gari da ya bada baya mutane suka ce abibiye mana mu gano Yunus idan ya bar garin nan to gaskiya ne azaban tana zuwa da aka duba annabi Allah Yunus ya bar gari mutanen gari suka dawo cikin hankulansu Allah yana son su da alkhairi suka yi nadaman abinda suka aikata suka komo zuwa ga Allah da tuba da istighfari Allah subhanahu wa ta'ala sai ya hamshi tubansu ko a alqur'ani sanda Allah ya fada ni Allah ban taba shirya halaka da azaba wanda zai sauko akan mutane ya iske wannan azaba na janye ta na koma da wannan azaba Allah ce illa qauma yunus sai dai mutane annabi yunus su kadare lokacin da nace na halaka su na saukar da narko na saukar da azaba da suka koma zuwa gare ni suka yi istighfari suka tuba ni Allah sai na janye wannan azaban su mutanen annabi yunus kawai suka samu wannan banda su babu wani al'umma da ya dace da wannan idan Allah zai saukar da azaba zai saukar da azaba kamar yanda Allah ya halakar da mutanen lutu ya saukar da azaba kan adawa da samudawa Allah ce kawai mutanen yunus sune lokacin da muka ce azaba tana zuwa da suka roki Allah suka yi tuba mu Allah sai muka rike azaba a lokacin annabi yunus sai ya kama hanya ya tafi a cikin tafiyan sai gashi nan zai fada ko za a sallake shi a tura shi a cikin ruwa saboda an gano akwai wanda yayi wani abin da Allah baya so saboda ya bar gari yana mai hushi da al'ummarsa yana mai hushi da mutanansa da za a tura shi ya fado a cikin ruwa sai Allah ya makifi wahayi shine annun Allah ya ce ka je alhutun kenan je ka bude bakinka annabi na zuwa ka hadiye shi ka aje shi a cikin ki ajiya ne amma ga sharati la tukassiri lahu azuman wala taakuli lahu lahma kada ki cinye masa nama kada ki kariya masa kashi kada ki sa ya gurje kada ki cinye shi rikashi a cikin ki amana ne har ran da ni Allah na ga dama Allahu akbar annabi Allah yunus sai gashi a cikin cikin kifi kifi ya nume da shi kuma a cikin karkashin ruwa na teku yana cikin dufannai guda uku sai ya tuna da Allah subhanahu wa ta'ala ya roki Allah addu'a yayi ubangijin Allah ya fidda shi a cikin wannan hali Allah ce wasannun idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين التي فاستجبنا له فنجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين التي كدوبا من النبي يونس لو كتن يبرق رنسا ينامي هشيد على أمسا وبنجي الله تعالى ينا تكن تكن كيبي ya gano ya sabi Allah ya gano yana cikin bala'i ya gano yana cikin masuwa taya zai fita a cikin cikin kifi ya shigo duniya da lafiyarsa sai ya koma ya roki Allah Allah ce fanada fi zulumat sai yayi kira a cikin wa'annan dufannai ashe addu'a shine abinda zai fidda mutum addu'a ita ce abinda zai fidda da kai a cikin wahala yana cikin kumci da wahala sai ya tuna da Allah yace la ilaha illa anta babu abin bautawa da gaskiya fashe kai ya kai Allah kalimatu tauhid kalma a cikin azzalimai yana wannan addu'a Allah ce atake fastajabna lahu sai muka hamsa kiran annabi yunus fanajjaynahu min alghammi musu Allah muka samar da shi muka fi min nan
Allah ya ce wa kadhalika nujjil mu'minin, ta haka zamu samar da duk mu'mini wanda ya gane Allah ya roki Allah. So nawa kake rokan Allah? Kana nan da damuwa da talauci amma baka addu'a, kana nan da damuwa da rashin lafiya sai ya samar da shi a cikin wannan damuwa da yake ciki, ka roki Allah, ka yi addu'a, ka kai bukatunka zuwa ga Allah, ka nuna wa shike da dama ya fidda kai a cikin kunci, shike da dama ya warkar da kai, shike da dama ya biya bukatunka, Allah zai maka haka. Ko ma zuwa ga annabin Allah Ayyub, yana cikin rashin lafiya, rashin lafiya ya kai inda ya kai na hakura da wannan jarabta saboda ka bar min halshi na ina istighfari ina rokanka da shi, amma yau na ga ciwon ya so makama halshi na wanda nake rokan Allah da shi. Nan ya koma ga Allah ya waiwayi Allah ya roki Allah ta'ala. Allah na tunasar da annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ce wa ayyuba idh nada rabba anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Allah ce ka tuna da ciwo yayi kadan ya kama shi sai da yardan Allah, ciwo yayi kadan yayi tasiri a jikinsa sai da ganin daman Allah, amma da zai kira Allah bai ce Allah ka sa min ciwo ba, rashin ladabi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Zai gana da Allah. Annabi Allah Ayyub sai ya ce rabbi inni massani yadurru, Allah ka sani ubangijina curuta sun kama ni, wa anta arhamur rahimin, kai kuma Allah masu jin kai, tan min indina wa dhikra lil abidin. Allah ce musu Allah bayan wannan addu'a na annabi Allah Ayyub ya nuna ma Allah ciwo ya kama shi, ya nuna ma Allah Allah shine mai tausayin masu tausayi, Allah tausayi ne daga gare mu. Kada ka manta ya ce wa anta arhamur rahimin, Allah kai ne mai tausayi, kai ne mai jin kan masu jin kai. Allah ce mun bashi lafiya muka bashi aiko ne a bisa ga dukkan kowa da komar, yana jin kunya ba wanda ya kai Allah kunya. Manzo Allah ya ce Allah mai jin kunya ne, ta haka Allah na jin kunya idan bawa ya daga hannu ya ce ya rabbi ya kai ubangiji arziki na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Rabu da waliyai, rabu da wa'anda suka mutu suna kaburbura, rabu da shaidanu, rabu da shaihannai makaryata wa'anda ba su da incin kansu balle su biya maka bukata, rabu da su ka kira Allah subhanahu wa ta'ala zai hamba komar gaya ma Allah bukata, Allah biya bukata. Yasa in zaka roki Allah ka roki Allah, in zaka roki Allah roki Allah. Ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, Allah yana da sunan da ke kyawawa, ku roki Allah da su, ku rabu da wa'anda ke ganin suke da damar biyan muku bukata alhali ba sa iya biya ma kansu bukata balle kai. Wai shi da wannan zai yi albarka da arziki, ina ka sa imaninka, ina ka sa imaninka, ina ka sa tsoron Allahnka, ta ya za ka kiran wani koma bayan Allah alhali Allah ta'ala yana sallallahu alaihi wa sallam. Mu yi addu'a mu kira Allah mu rabu da duk wanda ba Allah ba saboda ba sa iya biyan mana bukata. Mu koma zuwa ga annabi Zakariya alaihi annabi Allah Zakariya ya yi rashin haihuwa, matsala wanda da yawa a cikin al'umma sun tunkari wannan matsala, suna tare da wannan matsala, suna bacci da wannan matsala, suna tashi da shi rashin haihuwa. Ba ka samu haihuwa, ba ka samu haihuwa, ka karoki wannan Allah ya baka haihuwa. Annabi Zakariya Allah ta'ala ya ce ka tuna kuma da annabi Allah Zakariya, wa Zakariya iznada rabba anni fardan
wa anta arhamur rahimin. Allah kada ka kare ni haka, Allah kada ka bar ni haka. Allah aure na shekara 20 ba haihuwa, Allah na waiwaya zuwa gare ka, Allah ka bani haihuwa. La tadarni fardan, sai ce wa anta arhamur rahimin. Allah ta'ala ya ce na yi haka ne saboda Allah ke da iko da damar bayarwa, amma likita ya yi ka dan ya baka haihuwa. Allah bai so ka da haihuwa ba. Babu likita a Cote d'Ivoire, babu likita a Abidjan, babu likita a duniya da ya isa ya baka haihuwa sai shi Allah. Ka koma zuwa gare shi, ka roke shi, Allah zai baka. A shekara nawa Allah ya ba annabi haihuwa ba? Ba iya kwanciya da mace shi ke sa ka samu haihuwa ba? Ba iya stasin ka zai sa ka iya samu haihuwa ba? Baiwa ne na Allah, kyauta ne daga da ga dama. Wannan kyautan shi yasa da ya tashi bayanin haihuwa, sai Allah ta'ala ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahbu liman yasha'u inasan wa yahbu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukurana wa inasan. Allah ke mulkin sama, ban ji muryanku ba? Akwai wanda shi da Allah ke shawaran tafiyar da lamurran sama? Akwai wanda shi da Allah ke shawaran tafiyar da lamurran kasa? Allah ce da sama idan na tashi bada haihuwa kyauta, yahbu liman yasha'u inasan, Allah yana ba wanda ya ga dama kyauta ya mata. Nan maluma suka yi bayani, maluma suka yi bayani, maluma suka ce me ya haihuwan mata, ita bata iya haihuwan maza ba, mahaifanta baya dokan ya'ya maza, ita ke ba kanta haihuwan, ita ke kawo cikin. Allah ce a tambaye ku, ra'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun. Ku ba ni labarin maniyi da kuke sa a cikin mahaifar matar take ku, ku ne ke halitta ya zama mutum ko ni Allah ke halitta? Wa ke halitta? Wane ne ma kyauta ya mata? Wa yahbu liman yasha'u dhukur, wasun kuma Allah ya ba su kyauta. Ace mata zalla ta haifa goma ba ƴaƴa maza a ciki, kaga wani shi ma ya haifi ƴaƴa maza zalla, yana neman mace kwaya da ya Allah bai bashi ba. Wannan gaba dai akwai hikima a ciki bayin Allah. Wallahi akwai wanda in Allah ya bashi diya mata, zai wahalince alfahari da su, su yi hijiman addini da sunna Allah, amma da Allah zai baka mata sun cika gidanka da ƴaƴan shegu, su cika gidanka da kunya da bala'i, Allah na son ka da alkhairi, sai ya hana ka ta haka yadda da kaso da rabo da Allah yayi. Yahbu liman yasha'u inasan wa yahbu liman yasha'u dhukur. Mutane nawa ne Allah ya ba su aure? Allah da masu imani suka aure su, suka sa wannan gida ya zama gida mai daraja. Ta haka karabu Allah ce aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan. In Allah ya ga dama ya baka kyauta haihuwa, ya garwaya maka su ƴaƴa maza da mata. Wani lokaci tagwaye maza da mata, wani lokaci a'a wannan shekar ko sai ta haifi mace, ya ba mata wani daga wannan shekaru ba na son ka haifar min diya mace a gidan nan. Idan kika yi sabon ciki, kika yi wasa, kika kuskura, kika haifar min mace, to daga bakin auren da biyu matan ta ɗauki juna biyu za ta haihu, sai ta haifi ƴa mace, ya buga wannan mata, ya kwakwara mata sanduna, ya babbata jikinta dukka ba daya, ya sake ta wai saboda ta haifi ƴa mace na biyu. Shi kuma baya su mata, baya su a haifi masa diya mata, maza shi yake bukata. Ya sake wannan mata, ya kuma kawo sabuwar amarya. Wannan amarya tana shigowa a gida, ita ma ta ɗauki juna biyu, ana fama a je likita a dawo. Wata tara goma tana haihuwa, ta tambaya wa me aka samu, aka ce ƴa mace ce. Sai ya zo dan sheka da gudu ya ce wa matarsa, na sake matata ta farko saboda tana hayyafan mata.
gidan nan ba'a haihuwa mata a ciki amma zan consider ki mu kuma duba sabon shekara don watakila baki gane ba shikenan ya kawo na uku na uku kuma ta doki juna biyu ana fama a je a dawo likita yace to ta sauka me aka samu tagwaye guda uku kuma din mata ne uku gaba daya kuma din mata ne Allah ta'ala ya dun mazajen su wai saboda suna hayyafan maza ba suna hayyafan mata ba maza suke hayyafa ba ita ke ba kanta haihuwa ita ne ke makanta ciki ashe in dai akwai wanda ya kamata ya kawo ƴaƴa maza ba ita bane kai ne saboda maniyinka ke kawo yaran annabi Allah zakariya sai ya roki Allah ta'ala lokacin da yake rokan Allah yana gaya ma Allah iznada rabba nida'an khafiya qala rabbi inni wahna al'azmu minni kaji yanda ake roƙo Allah yau iyaye sun sa ƴaƴansu tara haramu iyaye sun sa ƴaƴa sun yi rashin rayuwa saboda masawa da iyaye ke ma ƴaƴansu dole yaro yayi kudi dole yaro ya gina gida saboda iyaye sun masa ma yara dole su yi kudi ashe ba ana neman haihuwa don yaro ya ciyar da kai bane don yaro ya tara kudi bane don ya gina gida duniya don ya zama minista ko wani abu ba a'a ana nema ne don ya zo ya yi hidiman addinin Allah ba ni aya haka kawai Allah zai baka aya su zama mashayawi su zama barayi su zama ƴan fashi su zama masu zudda ciki su zama masu haifan ƴaƴa da ba su da iyaye ta haka ka gaya ma Allah wata irin haihuwa kake bukata haihuwa mai albarka wanda Allah ya yarda da shi maka Allah ya baka haihuwa haihuwan ma namiji ne sannan sunansa Yahya zai zama ba annabi Yahya na zuwa duniya Allah ce ya Yahya khuzul kitaba biquwwa wa atainahu alhukma sabiyya ya kai ya haya rika littafin da kyau babanka ya Allah ya kare mu an ce lokaci ya kure magana ta biyu gaba ta biyu tace istighfari istighfari duk wanda ya rungume ta ya rika istighfari Allah zai maka budi ya baka arziki ya baka ƴaƴa ya sa ma ƴaƴanka albarka ya sa shagon istighfari guda ya zo ce manzo Allah ka talauci yayi yawa ya za a yi manzo Allah ce ku yi istighfari sahabbai suka ce haba annabi ciwo guda uku magani guda daya yace haka Allah yace fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara idan kun yi haka Allah zai bude sama ya saukar da ruwa idan ruwan ya zo gonan kowa ya sha ruwa abinci ya fito yumdidukum bi amwalin ya baku arziki wa banina in an ci abinci an koshi maniyyi zai yi karfi idan ya shiga mahaifa Allah ya sana'an ka haramu kai kawon ka haramu wallahi in kayi addu'a baro Allah da addu'an ka hadisin Abu Huraira manzo Allah na bada labari Allah sarkakken sarki ne baya karban wani bauta a hannunmu sai dai bauta da ya zamo sarkakke Allah ya umarce mu duwansa taya Allah zai karba masa addu'a mai cin haramu Allah bai karba addu'a malami mai cin haramu addu'an ka Allah bai so mai kudi mai cin haramu Allah bai karba addu'an ka hajiya mai cin haramu Allah bai karba addu'an ki ku ci halali ku goroki Allah Allah zai ji ku saboda babu haramu mu da bid'a da 'yan bid'a ya raba mu da shirka da mushrikai ubangi